ila illallah. Nama gatan bawa. Ala in baka cin nama ka zo a koya mana da ake cin nama. La ila illallah. Abokina, ɗaya matsalar ka kenan. Burin kan ka zo nan wajen ka karya ne. Idan jarin nan ya ƙare, ba ni da abin da zan ɗora. Kake wallahi tun da ka ce ka ƙarasa. Wallahi ka ƙarasa cewa. Yau ba wannan abin kawai ka ɗauka ka ƙarasa ka ban kuɗi na. To ka ɗauka ka ƙarasa ka ban kuɗi na ni ina ruwa na. Burin ka zo kai ta karya ni haka ake yi. Kasuwan nan kana ganin ni ba wani kawai ka ɗauka ka ci nama ka ƙarasa ka biya. Idan ka karya ni gobe wa zai wani jarin. Ba a kake haka ne kudin yanzu ka sanya layi ka ban kudi ne yanzu kawai haji alƙur'anin Allah tunda mahan din nan ilala ce ko na haya ne dan ci dinan dan raja to an ban ci dinan nan diran nan bayan daddabi Allah wani kai ya gabana wayan ma za ka kai ni dan Allah kofayen gurin wa gun wannan mai diran nan mai dadin nan dan raja kan kofayen ma ba na bai sani ba shi dan raja dai a in ban ci diran nan nahi ba ba shiga gida ai zo ka hawo mu kai wa dakin ce ba ta da ba hawo mu je na ji labari garin tambura ba tsire irin na dan raja babu ba ka samu kuma hawo mu je ni mu je hawo kai ka samu da dan raja kaji matsalar ka wancan ma baka biya ba naman nan wannan ka sai yanzu kudin a hannu ake bayarwa an baka ba shi ba dan ban ma kai wayancan zuwa za in ji ko irin can da daɗi Allah ya da daɗi hai wannan duk daɗin tsiran ne kai duk daɗin tsiran ne to yi wannan naman to ni zan tafi wai cin ya da kai ba za ka ba mu ba zan tafi nawa ne 500 ne 500 ka cinye wa kaci naka to ɗan raja zan tafi ai ya ka kai wallahi Assalamu alaikum masoya masu son kaza ko tsire kasassu to muna nan a reshenmu da ke tamburawa ƙofar yamma a gurin ɗan raja in dai kuna son kaza gashashiya to ku zo gun wannan shahararren mai gashin nan da suya ɗan raja kenan mun gode